Kafin mu shiga cikin bidiyon nan, zan fara muku da wasu tambayoyi guda uku a cikin bidiyon nan wanda zan amsa muku. Tambaya na farko shine, shin ka taɓa tunanin yadda za a yi ka mai da wayarka maimakon ta dinga cima kuɗi kullum kana kashe mata kuɗi wajen kai caji, wajen sa kati da siyan data na intanet ta koma saman ma da kuɗi? Shin ka taɓa tunanin wannan? Tambaya ta biyu, idan ka taɓa tunanin wayarka za ka iya amfani da ita ka samar kuɗi da ita maimakon ta dinga jama kana kashe kuɗi, shin wane sana'a kake tunani ko kuma wane hanya kake tunanin za ka bi ka dinga samun kuɗi a cikin wayar taka? Tambaya ta uku shine, shin hanyar da kake tunanin za ka samu kuɗi da ita ta hanya ce ta halal, kuma sannan hanya ce wadda za ta ɗore ka ci gaba da samun kuɗi ba tare da ka samu matsala a nan gaba ba? So idan kana son ka san duk yadda za ka bi ka san yadda za ka samu kuɗi da wayarka a hanya mafi sauƙi kuma kuɗi mai tarin yawa wanda zai ishe ka rayuwa, ka kasance cikin bidiyon nan. Assalamu alaikum warahmatullahi. 'Yan uwa, sunana Usman Abubakar. A yau na zo muku da wani abu mai matuƙar amfani wanda kowa ya kamata ya sani. Abin da nake so in nuna muku ko in faɗa muku a bidiyon nan shine, akwai wani darasi wanda muka ƙirƙira, ma'ana wani course, wani ilimi, wani jeri na ilimi da muke so mu koya muku a kyauta, ma'ana yadda za ka bi hanyoyi da dama da suke ba su ma da adadi, ba su da ƙarshe, hanyoyin da za ka iya bi da wayarka ka samu kuɗi a online. So mun biyo za mu bi daki mu koya muku hanyoyi daban-daban da za ku bi ku samu kuɗi ta hanyar amfani da wayarku ba tare da ƙarin buƙatar wani abu ba, ba tare da sake buƙatar wata wayar ba ko kwamfuta ko kuma kyamara ko wani abu ba. Kawai iya wayar da take hannunka ta isa ta yi komai. So ba tare da na cika ku da bayani ba, za mu koyar da ku wannan ilimin ne amma a guri guda ɗaya tak. Duk wanda yake so ya san yadda zai samu kuɗi ta wayarsa ta hanya mafi sauƙi, to lallai ka kasance ka je ka yi downloading ɗin Telegram. Idan kai downloading ɗinsa, zan sa link ɗin application ɗin. Wanda yake da iPhone zai iya ɗaukowa, wanda yake amfani da Android ma zan sa link ɗin na Android da na iPhone, sai ka je kai downloading. Idan ka yi downloading, za ka yi register Telegram kamar yadda ake register Telegram, kamar yadda ake yin register a WhatsApp, haka ake register da Telegram. Abu ne mai sauƙi sosai. So idan ka yi register, mun buɗe channel a wannan Telegram ɗin, wanda channel ɗin nan tamu ta nan ne kaɗai za mu koyar da ku yadda za ku bi hanya mafi sauƙi ku samu kuɗi a online, ma'ana ku samu kuɗi da wayarku, kuɗi mai yawa a huce ta hanyar amfani da wayarku kaɗai. So yaya za a ku join ko ku je inda muke so ku je? Farko kawai za ku shigo cikin Telegram. Dama idan kun rijista sabuwa kamar haka, za ku gani ba message ko kaɗan, za ku zo nan gurin search ɗin nan da nake nuna, sai ku danna. Kuna danna sai ku rubuta Usman Fasaha TV a haɗe ba tare da raba ba. Kuna gama rubutawa sai ku zo nan ku danna gurin search ɗin nan. Kuna dannawa ga channel ɗin Usman Fasaha TV ta bayyana a Telegram. Kuna shiga, za ku shiga ku danna inda aka sa join ɗin nan. Kuna danna join ɗin nan, so shikenan kun kasance kun shiga cikin channel ɗin. To a wannan channel yau ɗin nan muka ƙirƙiri channel ɗin nan, kuma a wannan channel kaɗai za mu koyar da ku yadda za ku samu kuɗi a huce ta hanyar amfani da wayarku. Ku gaggauta ku danna link ɗin. Zan ajiye muku link ɗin ma Usman Fasaha ɗin, wanda za ku biyo ku shigo Telegram ɗin idan ka riga ka yi rijista kana yin Telegram. Idan ma ba kai ba, za ka yi rijista ka ba hanyar da na nuna muku yanzu. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sai na gan ku ciki. Na gode, mu huta lafiya.